Na'am. To yanzu za mu fara hacking insha Allahu. To kafin nan zan so na sanar da mu wani ƙa'ida da hacking ke da shi. A ƙa'ida ba a yarda ka je ka hacking site ɗin da ba a baka damar kai hacking ɗinsa ba. So saboda haka ne aka ƙirƙiri programs da ake kiransu da bug bounty programs kamar irin su zaga akwai sites irin su hackerman da Pocrowd da zaga sun lissafa ma sites da domains ɗin da zaka iya hacking, kuma in applications ne ko ma menene za su gaya ma dai, sannan su faɗo maka ƙa'idojin hacking ɗin nasu da kuma yadda za ka yi reporting da sauransu. To a gaskiya mu yanzu ba wai za mu yi hacking website ba ne, saboda ba a ba da damar ko da misali ka ɗauki bug bounty program a ce ka je ka ringa nemo vulnerabilities a ciki kana zuwa kana abu ba, saboda akwai doka da suke da shi na disclosure na reports idan an yi resolving na abu. To saboda haka za mu je mu yi installing a website namu ne, kowa zai installing site ɗinsa da kansa, saboda haka kowa shi zai hacking ɗin site ɗinsa. Sannan kuma haka applications da suke kan bug program da yawa ba su da irin bugs da muke nema, saboda can akwai competition da sauransu, abubuwan da suna da yawa gaskiya sosai. Sai mutum ya abu tukunan ya dace tukunan yake samun bug a irin wancan site ɗin. So saboda haka za mu yi amfani da down vulnerable web application ne wanda dama an yi shi ne specifically don haka su ringa koyon hacking a cikinsa. Saboda haka aka bar vulnerabilities a cikinsa domin kowa ya je ya gwada, sannan kowa zai install ɗinsa locally a cikin computer nasa, ba dole sai ya upload ɗin shi a internet ba. Saboda in ka upload a internet ma wani zai iya hacking ɗinsa ko dama su ma kansu masu software ɗin sun ce kowa ya sa shi a cikin computer sa ne locally ya install ɗinsa. To za mu yi amfani da application da ake amfani da shi wajen installing na script ko kuma ce wajen installing na web applications a cikin computer. Akwai wanda ake kira da XAMPP. Gashi nan kamar da kuke ganin za a site ɗinsu apachepress.org/downloads.html. Gashi kamar da muke ganin link ɗin, kowa zai shiga link ɗin domin ya yi downloading na wannan, sai zaɓi version ɗin da yake so. Za ka yi ɗaukan wannan, za ka yi ɗaukan wannan, za ka yi ɗaukan wannan, duk ya danganta da yanayin da kake so. Idan version 3.4 3.3 ne ko 3.2. to yanzu recommend wanda ya fi zama latest a cikin waɗannan guda huɗu na kula, na sama nan ya fi zama latest. To za ku yi downloading ɗin shi a cikin 154 MB ne, za kowa zai downloading ɗinsa, sannan zan nuna masa yadda zai install ɗin XAMPP ɗin a cikin computer sa, sannan sai nuna mana yadda za ka yi install na down vulnerable web application a cikinsa. Yanzu ba za mu je mu yi, ba wai za mu amfani da down vulnerable web application ba ne kawai, akwai wasu da za mu ɗauko su ma irin su Mutilda, Mutilda da XAMPP da za mu amfani da su a gaba insha Allah. Duk vulnerability din za mu amfani da shi. Idan mun fara gama da wannan insha Allah za mu ɗauko na wancan Mutilda din. Ba za mu je yanzu farko mu fara yin installing na XAMPP. Ni already na riga na downloading nasa, ina da setup din yanzu. Idan ka zo nan sai ka danna run as administrator. Idan ka danna run sai ka je ka bada access, za su ka bada access. Wato a yanzu sai kai selecting yes. Bayan ka selecting yes, za su zaɓi ka saka folder da kake so ka install na XAMPP ɗin naka. To bari dai mu jira shi kawo mana tukunna don mu ci gaba. Na'am, gashi sun ce important notice, ko ka danna yes a nan. Dan ka danna yes sai ka danna next, sai ka ƙara danna next. To nan gashi nan sun directory da kake so kai saving na wannan applications ɗin da sauran files nasa. Sai ka danna yes next, sai ka danna next. To gashi nan sai ka jira shi yayi installing kamar yadda muke gani. Sai ka jira shi yayi installing. Gashi ya fara tafiya. Za ka jira shi kai can zuwa ƙarshen can, idan ka ƙarshe tukunan sai mu launching na DVW namu, sai mu install na DVW a cikin XAMPP ɗin. Bayan ya gama za ka ga nan ma wannan script ɗin, sai ka danna finish. To take zai buɗe mana XAMPP naka, sai ka je ka yi starting na, sai ka danna zaɓa language ɗin da kake so. To muna so mu yi amfani da turancin Amurka ne, sai ka danna save. Gashi nan ne za mu yi starting abubuwa namu irin su Apache, MySQL, files da micro da Tomcat. To a video na gaba insha Allah zan nuna mana yadda za ka yi install na DVW application a cikin wannan XAMPP ɗin. To amma yanzu ina ga anan tsaya saboda computer nawa ba caji kuma wutan namu sun ɗauke wallahi. To ina ganin zan tsaya kawai sai zuwa in Allah ya kai mu darasi na gaba, amma zan nuna mana yadda ake install ɗin abun
darasi na gaba ko zai kasance direct za mu fara hacking din namu ne. Zan nuna mana za mu yi installing kafin darasin da za mu yi installing exam din kafin wancan asalin lokacin ya